tabbas ka riga kuma zan riga ka tafiya ba a shirye nake ba idan an na shirya ire-iren dangin ku sai na karar da su shi kenan kuma lalle ya kamata tabbatar maka da cewa ni na ke da shi kenan za mu ja ai ba mu ka saba ba wow ya kai kocin. Dan Allah ka dinga saurara magana ta dan girman Allah ka dane kaman kanka. Juyawa suke yi fa koma can ya kai kocin. Dawo dadi su muke juya. Ai jinya ta action. Juyawa. Ba tafiya za ka yi ba, kuma zan shawarda ɗinka ne, ka fita daga da yawa ne. Gurin nan ko don da ka tashi wannan ai ma zan yi wasi ko shi haka shot din sai mu tabbata haka sai mu juya sai kawai sai ka kai hankali ba ka torewa ka ji kuma Nini. Ina juwar da kai fito ne kawai sai ka dawo sai ka dawo ka gudu ka dukan da kawo sai ka tare haka gurin sai ka ci an dauki wannan daban an dauke shi daban yanzu kai kana cin ge yanzu kaure wannan ke zuwa yanzu kuda fita kan kuda ne sauro kana kallon shi daidai ba kisa kana kan shi ba haka da tufe na samu wannan kallon kawai wannan kallon da kake na ba kuna kokarin ku fara ne action Okay, yeah. Action. Ku dawo ita. Okay. Allah dai saka. Madalla dai. Madalla. Ya fi sai ya ta zan yi framing. Ku fita daga nan ba. Ni ba wani tsari ba. Sai an hada shi. Amma ka kai. To, rike hannu.
Kawo dauka mana. Bashi ne. Aikin banza ne. From there. Tsofi? Dukan nan kawai na yi da bare na kire ne. Ke dukan hannu? Kafa. Ka samu na hannu? Ka samu na hannu? Na samu. Muna saukewa. Action. Zo. Buɗa da yawa. Koma inda. Kafa kawai nake ɗauka. Action. Allah ku bar gurin. Yau inda ranka. Zo. Dini da muke shan wahala ko? Dini. Wow. Kawo da zafi inda nake fa. Yanzu wancan na ƙarshen zamu ɗauka na wannan dukan. Okay. Kai ne daga nan ko? Shi da anan. Yana can. To, da wannan kawo. Tsallake ka? Da wannan kawo. Tsallake ka? Ina so dukan ya zo a saman nan ne. Okay. Yawwa. Eh. Zo na kale ne, zo kawo fuskar ka ne. Action. Wannan ne? Wannan ba za mu yawa gogewa ce. Gogewa ce? Sai wannan ɗan maka. Nan ne kawai. Ina ga gaba ce gaba. Ba da rashin imanin ku ne akwai ku ga me same mu ko? Da rashin imanin ku ya kamata ku zo ku ga me muka yi me same mu. Ku ba wanda bai zai wani da ɗaya daga cikin ku irin haka same shi ba mu zo mu duba ba. Kai? Na shawara kaɗan ce min lokacin da ya taso ya buɗe kafarsa sai jira kanka. Sai ba ya kyau sosai. Za mu sai kafin da gani. Kun ga yadda muke shan wahala ko muna jin rauni kun ga yadda za ki yi ciwa ya da ciwo a hannunsa ga kargaɗe nan ga darakta yadda ya kasai shi ma cire kwanci sai ni kuma kun gani sai kuma yake ne mun sha wahala Allah ya ba mu san ba na wasa ba ne. wallahi kun ba na wasa ba gaskiya ke yi da gaskiya muke yi ya
rabbana ba wala nan ga kuma na kwantar da hankalin garin gidana Noman. da rabbana Ba wala. ya Ba ina jin fara. Dole ne. za ku ga fafata mu da shi ne inda duk maka ji ciwo gashi nan ya ji ciwo di ya kasai duk Da a ce fim ɗin su jaki kaga nan dina. Kaga buruzin da na samu ni nasu ne dole ne tare tun ɗan kaina. I'm not allow you know. sai na goce irin kakari sai ji da kiwon gurin in da rabbana Ba wala. yau ba za ku sha kallo